A tsakiyar jihar Adamawa. Akwai al'ummar garin Libbo, inda aka gaji jarumta, kuma farauta ita ce rayuwa tamkar jini da tsoka. Mutane ne da aka fi sanin su da ƙwarewa wajen farauta ga gudu tamkar damisa. Muna gayyatar ku taho domin shaida bikin al'adun Libbo na shekara-shekara, wanda za a gudanar a ranar 10 ga watan Mayun shekara ta 2025 da misalin karfe 10 na safe a farfajiyar makarantar firamare ta Libbo da ke ƙaramar hukumar Shalang, a ƙarƙashin jagorancin mai martaba Amna Shalang, Alhaji Dr. Abdullahi Isa Dason Balala Audu Second. Ku zo ku ga jarumta tare da al'ada da ɗabi'un mutanen Libbo. Domin ƙarin bayani, za a iya kiran mu akan wannan lamba